أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين يوم كار زوا مكتبة تام تشوكر كمبيوتر دومين شي غبادا درس من الكتاب دونيار مدني inda muka gabatar da darussa guda da daya har tara a cikin wannan littafin wannan kuma shine darasi na 10 na karshe inda zamu tashi a wannan safa na 28 kamar yadda mai karatu ko mai saurare yake gani zamu tashi akan F5 dama muna magana ne akan shortcut keys to F5 mai aikin sa sai muka ce al-intikalu ila da larabci kenan da Hausa neman abu da wuri ma'ana kana aiki a Microsoft Word amma kana da wani abin da kake so ka nema ko ka bincika a cikin littattafai ko a cikin abubuwan da ka rubuta kalma ne ko wani sa to kana bukata bari mu zo nan wajen baka so ka bibi abin daya ka je ka sha wahala to sai ka danna F5 kunga F5 shine menene go to li intikalu ila yanzu ya ce mun go to me sai nace ina neman safa na kaza kamar yadda muka mun gwada jiya ma ina ga enter page number kasa page number sai nace 15 page 15 nake so nace go to sai ya tafi inda nake bukata sai ya rufe wannan close kunga ina duba nan wajen sai kuga page 15 to wannan shine amfani F5 lintikalu ila goto sai kuma menene tadqiqun imla'i F8 kenan tadqiqun imla'i gyaran tsarin rubutu idan kana so kana cikin rubutu sai kaga akwai wasu abubuwan da ya kamata ka gyara ko kuma word ya gyara ko kuma kana ko da yake anan wajen bai nuna ba saboda nayi cancel to bari dai mu gani F7 gashi na danna F7 hukin bari mu bude wani idan akwai wasu kurakurai na grammar ta wajen rubutu ko wani spelling bai yi kyau ba ko kuma bambanci tsakanin English na bari mu bude dai takardar da ya shafi turanci domin wannan larabci ne bari mu bude wani abin da yake dauke da turanci bari mu dauki wannan to ina cikin rubutu za ku ga wata ranyawa kun ga nan ya sa irin wannan jajijajen abun ya nuna maka cewa kamar wannan abun fa ba turanci bane ko kuma rubutun ka akwai matsala ni na sani yanzu na rubuta form anan wannan form din menene da Hausa na rubuta ba wai na turanci bane shi yasa ya sa mun ja din nan ya nuna cewa kuskure ne na yace mun ba daidai bane a turanci dauran mata ba daidai bane mana shi yanzu bai san cewa da Hausa nake rubutu ba duk abin da na rubuta da yake shi me ya sani anan wajen English gashi nan na kuma United States da zan rubuta wani abu da turanci na Ingila na Burtaniya ma zai ce mun ba daidai bane zai sa mun ja din nan yana bukata in gyara to yanzu na danna F7 kun ga yayi ta wannan sai yazo ya ce mun spelling and grammar English United States yanayin spelling da kuma grammar na English din kuma United States na America sai ya ce mun sunan ba daidai bane in ga
kara yanzu sai ya kamun suggestion nashi sai yace mun ko dai ina so rubuta suntan ko son man ko san an ko sudan ko suzan wanne nake so a ciki wai shi ya kamun iktirahad nashi kenan in duba daga cikin nan wanne nake so in sa tukun na sa sunan to idan nace ignore once sai tsallake dayan idan nace ignore all sai ya tsallake gaba daya idan nace add to dictionary daga yau an sa sunan a cikin dictionary nan gaba ba zai tambaye ni ba idan nace change sai ya canza idan nace change all sai canza duka abin da yake ganin kuskure ne in nace autocorrect nan gaba ina aiki shi zai dinga gyara mu to yanzu dai a takaice ba na bukatar duka sai in yi escape in bar wajen sai in yi cancel kawai mai muke so mu gane aikin F7 ta dikikun imla'i sannan sai control P amrun bittiba'a bugawa kamar yadda jiya muka faɗa nan ko anan ma zai na control P sai ka mun kun gani ya ce mun print wajen buga takarda name anan kamar yadda na nuna a baya computer printer da yake kai wanda aka yi installing ko guda nawa ne anan wajen inda an riga an sa zai nuna ma yanzu printer guda biyu ne akwai wannan black and white din 2015 akwai kuma 3530 da nake amfani da shi kowanne yanzu sai in zaba anan wajen kuma sai in ce all ma'ana dai kuma in gaba daya ko current view ma'ana fuskan nan kawai zai printing ko kuma current page paging da nake so yawa kamar wannan ko kuma page from in ce saffa daga daya zuwa kaza zan saka ko pages ni zan sa daga kaza zuwa kaza da kaza da kaza ina so in hada kenan copies copy nawa nake so in yi gashi nan dai nan kuma scaling type din yanayin merge da ijin da takaddan da zaka yi wannan duk anan zaka dauka sai ka zo in ka gama anan kuma gashi print as gray in kana so ya maka kamar black and white haka ba color to sannan na gama in nazo kun ga nan sai in ce okay sai ya printing in nace escape kuma sai fita bar wajen shine control P sai control W control W yumkinuka iglak ayi nafizatin maftuha yumkinuka iglaka ayi nafizatin maftuha rufe budaddin aiki misali yanzu nayi wannan zai rufe min aiki na bari mu dauki wannan yawa gashi wannan takaddan gashi duk da ba word bane publisher ne a rawan matan aure gashi kuna gani yadda nayi idan na danna control na danna W zai rufe wannan littafin kunga ya rufewa kenan control W dukkan wani budaddin abu na aiki da kake control W sai ya rufe maka wannan aikin da kake yi da zan danna control W zai rufe mun wannan ma shine ma'ana a rufe budaddin aiki to sai mu zo control F a kasa control F bahasun fil barnamaj an kalima ina so in samu wani binciken wata kalma wani kalma da nake da shi a cikin rubutuna na word misali mu dauki wannan to amma ban san inda kalman yake ba sai in danna control in danna F find kenan kun gani ba find anan ya ce find and replace amma anan find nemowa find what me zan nemo sai in ce ka nemo mun misali mata na san dai akwai wannan kalman a ciki sai in ce find next sai in zo in yi cancel ko in yi close kun ga ya nemo mun mata kowane kalma nake so ba sai na je ina dudduba da daya ba idan nayi control F kawai sai in sa kalman da nake so in na danna next kawai sai ka mun abin da nake so shine amfani F control F sai alta F4 amrun yakumu biglakin nawafis rifewa dukkan wani window a bude da kake irin wannan aikin zai rife ma alta F4 yanzu bari ku gani kun ga sai yace min do you want to save the change to form nam daura shin kana so wannan abin da nayi ma shi a wajen sa change ne highlighting din da nayi shin ka yadda kai saving din wannan change da kai anan sannan in rife domin yanzu in ya rife direct bai san matsayin sa ba shin da wannan change nake so in rife ko irin sa na da sai in ce no bana so yanzu shikenan sai ya rife to yanzu wannan ina so in rife sai in danna alter
wannan takardar da yake gaban ku da kuke gani sai in ce F4 shi ma dai zai tambaye ni saboda nayi tabe-tabe a ciki do you want to save the change to al-huruf takhruj min al-bait no kun gani nan wajen ma ina so in rufe sai inda na alta F4 kun ga ya rufe shi gaba daya to wannan shine aikin alta F4 rufewa rufe kowane irin budaddan aiki sai alta escape at-tanakkul min nafizatin ila nafiza yawo a tsakanin ayyuka misali akwai ayyuka da yawa da kai ka bari kana so kai yawo a cikin su yanzu za ku ga a kasan nan akwai budaddan ayyuka za ku ga anan wajen akwai QQ flyer akwai wannan abinda media flyer BLC kenan akwai word akwai chrome akwai control panel akwai shafi PDF da nake kai ga sunan dai abubuwa da yawa to idan ina so in yawo a tsakanin su ko kuma in tashi daga wani inje wani je sai in danna alt in rike sai in danna menene escape yanzu sai ka min abin gaban budede misali yanzu gashi da na danna alt yanzu gashi nan yanzu ina so in bar nan wajen sai in danna alt in rike sai in ce escape ka gudu ka bar nan shikenan kun ga ya zo nan nan ma nace alt escape to haka abin yake nan fa alt tab ikhtiyarun nafizati al matluba zaben taga misali muna da taga da yawa a bude a nan mana windows abubuwan da na bude to ina so in yawo a tsakanin su ba gudu nake in bar dayan ba a in yawo tukun in zaba to sai in danna alt sannan kuma sai in dinga danna tab button da aka rubuta tab sai ku ga ku duba zai kawo fuskan kun ga da command 14 ku duba me karatu ya dinga lura da nan wajen inda na sa aron sunan yana canza in na danna tab kun gani wallet computer da command 13 said network location pre screen system gashi nan dai on screen keyboard magnifier duniyar madannai haka dai zaka dinga wannan in ka sake sai ya zaba maka abinda ka tsaya a kai to kamar yadda jiya dai muka yi alƙawari akwai wasu botuna wanda wasu dalilai yasa mun danna bai amsa ba na farko dai computer na akwai virus ina so in yi formatting dan haka zaka ga wataran zaka yi wani abu zaka ga computer a yana daga cikin alaman kamar computer da virus ka bashi wani umarni ba zai yi ba sannan kuma ko akwai wani lokacin da babu wani driver ko wani abu a inda kake so kai wannan abin ka bada umarni shi ma ba zai yi ba abubuwa dai da yawa haka amma ni na san akwai virus a computer da nake aiki akai na biyu kuma akwai wani kamar yadda na faɗa a baya inda muka faɗi wani shortcut muka yi kuskure muka rubuta sunan da aikin da zai din daban shi yasa nake cewa mai karatu ya mai da hankali ya tuntube mu a nan banda muke bayarwa an samu irin wannan matsalan domin mu gyara a takardar to na farko dai akwai wanda in ban manta ba na bari control F5 to shi wannan control F5 din an kira ni a waya na katse muna magana akan me ina ga control F5 daga cikin abubuwan da muka bari to control F5 kana cikin rubutu kamar yadda na faɗa in ka zo misali wannan takardar dama yana nan a cikin computer na yanzu sai na bude ina wani aiki akai in na danna control F5 yanzu anan amma karan danna ya kama wannan barin dauki wani littafi daban misali wannan sabon document ne yanzu nake cikin misali rubutu to duk lokacin da na danna control F5 bari ku gani sai kama wajen saving saboda sabon takadda ne
ba shi nake magana ba na dauko wani abu ne daban ba control F5 ba shift F12 nake nufi shift F12 mun tsallake shift F12 to idan na danna shift na danna F12 za ku ga inda zai kawo ni wajen saving kun ga ya ce mun save as zaka yi saving a matsayin me a matsayin wani suna yanzu sai in sa wani suna sai in danna save sai yi saving da yake menene yanzu new document ne ban bashi suna ba amma da a ce na bashi suna fa da amma littafi ne ina rubuta na riga na bashi suna na yi saving to daya in danna shift F12 kawai zai yi saving kamar yadda na danna kamar yadda zaka danna control S ko kuma kamar yadda zaka danna wannan alaman na saving duk aikin su daya sai kuma mun bar control alt i to wannan kuma dama muka ce kamar ya nuna maka inda yake muayana kabla tibaa da muka fada wato print preview to amma a wani tsari daban shin a wasu manhajoji kamar na Excel da sauransu yana bin wancan tsari ne ko baya bi a gaskiya wannan ni da kaina sai na bincika amma kun ga abinda yake yi a Word control alt i sannan mun bar akwai button da akwai shortcut daya da muka bari an ban manta ba alt s mun bar alt s in ka danna alt ka danna s to za ku ga menene alt s bari mu koma farko kun ga yanzu muna gidan home to wannan danna alt sai na danna s ya kawo ni menene gidan reference gidan menene reference idan mutum baya so yi amfani da keyboard kamar yadda muka faɗa a baya da mouse kai in ya danna alt sai ka masa tsarin amfani da keyboard kun ga ya sa nambobi da kuma haruffa duk abin da ka danna da kake gani anan zai shiga wajen koye maka wannan aikin ka gan ka danna 1 saving in ka danna 2 koma baya in ka danna 3 zuwa gaba in ka danna 4 bude ma sabon document in ka danna 5 ko bude ma abin da kai saving in ka danna 6 print in ka danna 7 print preview to haka abin yake nan kuma in ka danna h zai shiga home in ka danna 8 n insert in ka danna f page layout in ka danna s reference to anan idan muka danna alt s sai ka mu cikin menene reference tab wannan shine aikin sa to idan muka danna akwai abu daya da muka bari shi ma alt p bari mu sake kasewa in muka danna alt p fa zai kai mu cikin menene zai kai mu cikin page layout kun gani ya kawo mu cikin gidan page layout dama kowanne gidan nan akwai ayyukan sa wanda littafin mu na gaba duniyar fuska duniyar word bangaren fuska insha Allah shi zamu karanta kun ga ya kawo mu cikin page layout tab sannan abu na karshe da muka bari guda daya akwai control alt r wanda zai kawo maka tambari muka ce muna da tambarin kamar misali trademark bari mu girmama abin nan din wasu tambaruka ne da kamfanoni suke amfani yawa yanzu na danna alt control alt t kun ga trademark symbol na trademark to in ina son na register akwai symbol na register wanda za ku ga r an masa kwarkwar to na danna r ya kamata ya kawo to amma gashi na a computer na ya ke kawo ni da kaina yanzu ban san dalilin ba la Allah a virus din ne wani matsala aka samu gashi dai kuma bai kamata a ce virus ne ya hana shi yin hakan ba gashi nan dai ya ke amma tabbas wannan shine hanyar sa control alt r to mai sauraro in yana da computer sai gwada a computer sa sai cire masa symbol na register r ne za a sa sai a yi masa kwarkwar idan kuma misali ana son kamar me zan ce
symbol symbol da muka faɗa ko da yake duk da baya mun riga mun yi wannan a takeice dai wayannan su ne abin da zan ce na bari a baya muka yi alƙawari zamu sake duba su yake karatun ma muna yi a gurguje sannan mun ce zamu ba mai karatu dama wani bangare ne shi kuma yaje ya cika wani wayannan shortcut din nan ko a cikin word ma an ka shiga inda in muka faɗa ma an ka danna F1 akwai wajen help to zai kawo maka irin wannan shortcut wasu wanda ba mu yi bayani anan ba in na ya duk wani excel ma akwai shortcut nashi daban chrome ma akwai nasa daban internet explorer ma nasa daban shi window da kansa din microsoft abin nan windows 7 windows xp duka nasu daban mutum zai shiga ya bincika ya sake samu wasu abubuwa in yana bukata wasu shortcut din da yake ba amfani zaka dinga yi da shi akan lokaci da wuri wala Allah ka sani ma sai ka manta dama wanda yake moran irin wayannan abubuwan shine wanda ya dauki computer a hanyar sana'a wato yana wani business center yana aiki da shi a wani company ne suka dauke shi yana aiki to wannan zai zama kullum yana kan yi amma wanda zai sai lokaci yayi ne zai wani abun mali Allah sai kaga ka san shi amma yawan baka amfani da shi computer kuma baya son haka sai kaga kaje wani abun ma dan baka amfani ka manta to a takeice a wannan ne muka zo karshen littafin mu mai suna duniyar madannai sai muka ce to wannan su ne wasu daga cikin gajerun hanyoyi wato shortcut waɗanda naga cewa za su amfani mai yin aiki da computer musamman ma a wajen rubutu amma akwai da yawa daga cikin ire-iren waɗannan gajerun hanyoyin waɗanda ba mu kawo su ba sai dai in sha Allahu za mu sake kawo wasu a littafi na gaba inda za mu fara shiga duniyar Microsoft Word ma'ana Microsoft Word kenan wato manhajar rubutu amma kafin zuwa wancan lokacin dole ne mai karatu ya fahimci dukkan abubuwan da muka faɗa a nan saboda in muka je can sai a daura masa ma'ana ya kamata fi sabilillahi wanda yake so ya koyi word rubutu da computer to ya kamata ya wayannan abubuwan da muka yi bayani a nan ya koya a irin tsarin karatun da muke dan muka je tsali littafin mu na gaba domin yanzu an riga an fede maka a keyboard gaba ɗaya duk maganan da muka yi anan akan keyboard muka yi madannai to an dama rubutu da madannai ake yi in an je gaba dan ba a so maimaici kawai sai a daura akai in dai kana bibiyan mu to dole ka fahimci littafin nan sai muka ce to anan zan dasa aya a karshe ina mai roƙon Allah da ya ƙara mana ilimi mai albarka kuma ya sa mu dade muna yi sannan ina tawassali da sunan Allah mafiya kyau da sifofinsa mafiya daukaka da ya amfanar da dukkan wanda ya karanta wannan littafin kuma ya sanya masa karbuwa kuma Allah ya baiwa dukkanin wanda waɗanda nayi amfani da ilimin su ko littattafan su da koyarwan su har na rubuta wannan littafin bukatun su na duniya da lahira ma'ana dai muna tawassali kullum abin da muke wannan annabi ya ce khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu mafi alherin mutane shine wanda ya tsawon rai a duniya kuma tsawon ran nashi bai bata shi a banza ba ya bata cikin amfanan al'umman annabi ya bata cikin amfanan abin da zai amfane shi na lahiransa to wannan abubuwan da muke duk dai manufar mu amfani al'ummar annabi koda kaga abin ba na addini bane muke yi to mu muna musuluntar da shi ne mu komai amnamu tunanin da yadda muka fahimci malamanmu komai ana iya musuluntar da shi kowane irin abu dukkan wani yahudancin da ba yahude zai kawo mu in yazo wajen mu a matsayin mu na musulmi to zamu yi kokari mu musuluntar da shi wannan shine tafiyar musulmi babu wani abin da zaka ce na arna ne na yahuda ne su suka yi babu shi sai dai in jahilcin ka da rashin hankalin ka in dai abin bai shafi addini ba al'amarin duniya to babu wani abin da zaka ce na arna ne ka bari a'a bai shafi addini ba abu ne zai iya amfani to ka musuluntar da shi ya amfani addini ya amfani musulmai wannan shine komai a wajen musulmi musulunci ne inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin duk na Allah kake la sharika lahu to mu akan wannan muke dukkan wani abu da mai amfani da zai zo duniya ko yau ya zo muna fatan mu samu da wanda gobe zai zo da najibi shi yasa muke son dadewa a duniya mu dade da koshin lafiya mu samu ilimin da zamu amfani al'ummar annabi ba ma so mu zuwan banza mu yi koma banza to wannan shine fatan mu muna tawassali da wannan abin da muke yi Allah ya kara mana tsawon rai mu dade muna yi kuma Allah ya bamu abinda zamu dinga yin wannan aikin da shi domin irin wannan aikin ko wannan littafin
shafin da mai karatu yake gani a gaban sa dan karami bawa maiki duk bai wuce saffa 30-40 ba to amma baka san wani irin wahala da dawainiya akai akai ba duk wanda ya san yadda ake rubuta littafi ko wani abu ya riga ya sani da bincike da neman littattafai da neman reference da bin wasu shi yasa muka ce duk wanda muka yi amfani da ko littafin sa ko ilimin sa ko shawaran sa shi ma Allah ya ba sa ladan sa Allah ya biya masa bukatun sa na duniya da lahira sai muka ce Allah ya kara mana kwazo da ilimi kuma ya gafartawa dukkan waɗanda suka zama silan yin abubuwan da muke yi yanzu musamman ma mahaifanmu da malamanmu da dukkan waɗanda suka taimaka mana ta kowane hanya amin mana iyaye da suka nuna mana karatun suka daura mu akan hanya tun har muke zuwa muke amfanan mutane da irin wannan da kun ga ne sila malaman da suka koyar da mu computer din ne suka koyar da mu wani kalma na turanci ne suka koyar da mu wani abu na larabci ne zaka ga su ne sila da kuma duk wanda bai sani ba mallan Allah zai littafi ya bari zai ce duk wanda yazo ya karanta wannan littafin ya mana addu'an alheri to duka mun sa shi a ciki Allah ya biya musu bukatun su na alheri wanda ya mutu Allah ya sa aljanna ce makomar sa mu kuma Allah ya sa mu dade muna yi Allah ya sa dukkan wanda yake karanta wayannan littattafan namu Allah ya bude masa kokolwansa ya amfana da abin da muke yi mu kuma Allah ya ba mu karfin jurewa da dauriya da lafiya da abin da lafiyan za ta ci domin mu ci gaba da yin irin wayannan abubuwan wassalamu alaikum a karshe mun ce subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk kar amanta kamar yadda muke fada mun bude channel namu akan YouTube me yasa muka bude wannan channel din dama dan irin wannan da wanda bai da lokacin da zai je karatu to idan muka yi irin wannan abin da Hausa sai mu je mu daura a can wanda yana so sai je sokar ya gani to amma kafin ka je ka sokar da abin da kake so a can da farko ka danna subscribe kai musharaka mana ka zama dan makarantan domin wannan subscribing din da zaka yi din ma zai taimaka wa makarantan ko channel din ga wanda ya san yadda ake harka akan internet sannan kuma ka kalli duk wani bidiyon da ka dauka lokacin da ka dauka dan ka tabbatar wannan bidiyon fa yayi maka zai amfane ka akwai inda ake cewa like sai ka danna hannun nan inda ake cewa like wanda insha Allah abubuwan mu na gaba zamu zo mu nuna shi a zahiri sai kai ko da yake a farko ma duk wannan mun nuna sai kai like sannan kai mana musharaka in akwai wani wanda yake son irin wannan abubuwan ma ka fada masa sunan channel namu da shine shawkar computer idan muka samu dalibai da yawa da masoyan wayannan abubuwan da yawa yadda kuma zamu samu kuzarin da zamu shiga bayan abubuwa da yawa wannan shine manufar insha Allah kuma ba kan computer kadai zamu tsaya ba akwai littattafai da yawa da muke so mu tai muna daura da abubuwa masu amfani to gashi nan dai mun sake kawo muku hoton wannan da kuke gani menene keyboard gashi nan na larabci komai gashi nan kana gani a gaban ka dangwala dangwala yadda zakai amfani da su sai muka ce a fa'ida idan mutum yana so yayi sauri ta wajen rubutu akan madannan babban computer musamman ma na madannai mai tsarin kwati to ga yadda ya kamata ya daura ya tsunsa wannan masu ba da shawarwari akan yin rubutu da wuri kamar yadda bature suke ba da wannan kaga ya zama karamin yatsanka akan A yatsanka na biyu akan S yatsanka na uku akan D yatsanka na hudu akan F sai ka bar G da H anan sannan kuma ya zanka karami kun ga akan wannan tambarin wannan akan L wannan akan K wannan akan J to wayannan kuma sai ka ga babban ya zanka duka biyu akan space bar to sai ya zama wayannan hannun daga nan wajen zuwa nan ya zama har zuwa wannan button din haka ya zama kana control nasu ne da hannun nan in ka bugaci wani abu anan to hannun nan shi zai kwana ya je taba har zuwa nan wannan ma ba daga nan inda kake zuwa bayan nan zuwa nan duk ya zama kana amfani da wannan hannun karka canza to in ka koya a haka yanzu ni mai maganar nan ma bana irin wannan rubutun a tsari na to amma idan ka koyi haka din shine zaka kware ya zama kana yin sauri har yatsunka sun saba inda botuna suke ba sai ka kalli keyboard ba zaka dinga yin rubutu saboda hannunka sun saba da inda botunan suke kuma ka san tsarin da kake bi to wannan shi ma shawara ne na yin rubutu da sauri sai muka ce in kuma madannan larabci ne ga yadda za a daura yatsu a kansu ma'ana in dai madannan da kake amfani na larabci ne to kaga shi ma na larabcin ga yadda aka daura maka hannayenka kana gani kun gani wannan yatsu guda biyu din kullum su aikin su akan shi yasa aka yi tap a space babban nan akai shi babba
ya tsanka biyu ne kullum suke kai. To yanzu dai a takaice mun gama da wannan littafin kenan mai suna Duniyar Madannai. Yanzu insha Allah a karatun mu na gaba za mu shiga littafin mu mai suna Duniyar Word. Duniyar Word din sai muka kasa shi kashi biyu, sai muka kawo Duniyar Word muka ce bangaren fuska, inda za mu fede ma buri har jela in ka kunna computer ko in ka dunna Microsoft Word a fuskan sa abubuwa masu muhimmanci wanda in baka iya ba yadda zai ka musamman wayannan abubuwan da kake gani. Kowane gida musamman a 2007 din akwai tap, kun ga akwai gidan home, insert, page layout, reference, mailing, review, view da kansa. Wayannan gidajen kuma kowanne akwai ƴaƴan da suke cikin sa da irin nan wajen da wayannan sunayen wayannan abubuwan duka shine zamu karanta a littafin mu na gaba insha Allah, wanda suke bibiye mu a WhatsApp insha Allah zamu daura musu. Daga baya sai mu zo mu fara karanta shi, amma ba za mu doki alƙawari mu ce oladi mai zuwa za mu fara ba, saboda abubuwa da suka fi karfi na sun mun yawa. Insha Allah lokacin da za mu fara din sai muku bayani, amma dai ba zai dade ba kwanan nan insha Allah, zan tura a WhatsApp sannan mu ci gaba da karanta shi. To sai mun haɗu a wancan karon kenan. Wassalamu alaikum.